Jakadan jamhuriyar Benin a Nijar ya roƙi gafarar al'ummar jamhuriyar Nijar a madadin gwamnatin Patrice Talon da al'ummar ƙasar baki ɗaya dangane da sabanin da ya biyo bayan takunkumin da kungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta kakabawa Nijar a shekarar 2023. Tasha kuma farin jini tana jinjina muku, tana mika muku dubban gasiya da alheri irin goyon bayan da kuke ba mu. To wanda bai subscribe bai sai kokari ya subscribe da zaran mun saki bidiyo ya iso gare shi a sauƙaƙe, kuma ku yi kokari ku samu bidiyon nan lakin a sha kallon bidiyo lafiya. A sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa gwamnatin farar hula, dama a makon jiya jakadan Nijar ya gabatarwa hukumomin Benin takardun aiki a wani abin da ke zama ci gaba a yunkurin warware tanken diplomasiyar kasashen biyu. Wakilin murya Amurka Sulaiman Muna Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai. Je voudrais d'abord, au nom de tous les Béninois, au nom des autorités du Bénin, demander pardon au peuple nigérien. Jakadan na jamhuriyar Benin Gildas Akongan ya bayyana cewa abubuwa da dama marasa daɗi sun faru waɗanda suka haddasa salwantar harkoki da dama waɗanda suka janyo matsaloli da kunci a Nijar, musamman a Gaya. Muna roƙon ku gafara domin mu da ku ƴan uwa ne. Mu ci gaba da addu'o'i, mu roƙi Allah kada irin waɗannan abubuwa su sake wakana. A madadin hukumomi da al'ummar ƙasar Benin baki ɗaya, ina kiran ku ku yafe mana. Jakadan ya yi wannan kira ne lokacin da yake jawabi a yayin wani bikin yaye ɗaliban makarantar horar likitoci da ke Gaya a iyakar ƙasashen biyu. Dan fafutuka ta yanar gizo Umaru Kante da ke bayyana ra'ayinsa kan wannan al'amari ya nuna farin ciki kan abin da ya kira ci gaba a laliban hanyoyin sasanta gwamnatocin ƙasashen biyu. Akwai alama sulhu da yake tunkarawa tsakanin wa'annan kasashen guda biyu, kowanne ya nuna yana bukatar wannan sulhu saboda al'ummomin mu gaba ɗaya na kasashen guda biyu sun wahala bisa da shekara guda. Gaskiya abu ne mai daɗi wanda yake daɗaɗa ma al'umma zuciyarsu. A tabbin juna gafara in ya so al'ummomin mu su samu su shaida. Saboda gaskiya Malam Suleiman mutane sun wahala sun yi haƙuri, ya kamata a ce wannan abin kuma ya zama tarihi. Su ma hukumomin Nijar a makon jiya sun aike da jakadan ƙasar zuwa Benin. Tuni jakada Kadaɗe Shaibu ya gabatarwa hukumomin Benin takardun aikinsa. Samun dangantaka a tsakanin gwamnatin Benin da ta Nijar abu ne da ya samo asali a washe garin juyin mulkin Yulin 2023. Shugaba Patrice Talon na daga cikin waɗanda ake zargi da yin gaba-gaba a takunkumin da sai da yawa ta kakaba wa Nijar. Sannan barazanar tsaron da ƙasar ta ce ana fuskanta daga sojojin Faransa ta sa hukumomin ta rufe iyaka da Benin, matakin da ya jefa al'ummomin ƙasashen biyu cikin halin kunci. To amma da yake yanzu an fara fuskantar juna, lokaci yayi da za a janye shingayen da suka hana talakawa sukuni, in ji wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmumuni Gusman. Talakan Nijar son shi ke shi gani a ƙasa, mun sanya da an kai ta je kadodi menene amfaninta, menene za ta kawo da ci gaba da warware matsala wadda wannan shugabannin suka samu tsakaninsu. Abinda ka sani ne iyakar mu tsakaninmu da Benin wadda take ba wani abu bane, kawai gada ce kawai. To wannan iyakar tana kulle. A halin yanzu abinda muke nema shine a bude wannan gadar. Shi labarin an ce an bude hanya a kasuwanci. Tashar jirgin ruwan Kwatano da ke Benin ita ce gabar teku mafi kusa da Nijar. Dalili kenan 'yan kasuwar kasar kan sauke hajojin da suka yi oda daga kasuwannin duniya. Sai dai rikicin diflomasiyar da ya barke a tsakanin waɗannan makwabta ya sa hukumomin Nijar juya akalar hajojin kasar zuwa tashar jirgin ruwan Lome kasar Togo, duk da matsalolin tsaron da ake fama da su ta bangaren Burkina Faso. Kwada yake wannan dambarwa bata hana ɗanyen man Nijar ratsa Benin ba ta hanyar bututun da ya dangana da gabar teku.